dodon mai karo ɗan isa baba irin gida na zo ba ni kirin duka nan muka zo ƙarshen shirin namu mai farin jini mai suna tsumagiyar kan hanya saboda haka sai gobe za ku je mu da kuma wani sabon. Za ka iya rasa aikinka kuma ka rasa rayuwarka. Ya kake so aikin nan? Na bar Fauziya ta yi aikin jarida kawai a ƙarƙashin kamfanin saboda tarihi bai taɓa rubuta ku a sauku masu cuta ko yaudara. Cutan macuci haramun ne a duniyar cuta. Ko dai ka fita daga rayuwata, ni ma in fita daga rayuwarka. Na ma fita. Ko ka ci gaba da bibiyata ni kuma zama ajalinka. Dan jarida wakili ne na al'umma masu ƙarfi da marasa ƙarfi. Banda ilimin jarida kana da buƙatar ilimin sanin siyasar rayuwa. Ina cikin hatsari zan iya rasa rayuwata. Ke, ki nutsu. Dan jarida. Final! Kai Madugu, haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala. Kai na kai ka kasa. Maci amana. Kare. Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi. Amma da zarar an je dawa sai dai ka ji gurnanin kuraye. Masu yaudarar kai su ne waɗanda suke tunanin za su yaudar mabo. Me yasa mutane suke shiga abin da bai shafe su ba? Ko so yake ki tona min asiri? Wallahi na maka alƙawari babu wanda zan ga yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna sai da sassan jikin ɗan adam sannan kuma suna dallancin ƙwayoyi da kayan maye da sunan pharmacy. Suna yaɗa cututtuka ga baki ɗaya a nahiyar Afirka. Tuna abin da kake ƙoƙarin nan yana da matuƙar haɗari sosai. Yaushe ne zaka ware wa iyalanka lokaci ko da kaɗan ne? Ki bani dama kar in zama silar mutuwar wata. Rayuwar wata? Wannan kuma ba. Na fa lura yarinyar nan fasa duk wallahi mama bana jin daɗi ne shi yasa na ɗan shiga ɗaki na ɗan kishin gida. Ai dan ba da uwarki kike zaune ba. Ku kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ta kona ta a gidanta. Dan jarida. Dan jarida. Don't trust anybody. Ka daina yarda da kowa. Madugu! Mamu. Madugu! Mamu.